UFO Sound Record Abuja Jabi. Su korar kare yanzu kotu ta yi hukunci na zamba ta ku bar ha'inci wannan kiɗan na makakku ne gawuna izkomin karya ne maketa ta gida ya kone zama daren da kau abba abba gida na ce abba Musa soja ne ya ce a yi waƙar Musa soja ɗan da goga waƙar duk wani shure-shure yau ya kare duk wani make-make yau mun share muna da hailala da salati masu kulle-kulle kunyo latti abba ko a kotu zaɓaɓɓe ne watakila mahasadan a yau sun gane gwamna abba kabiru sannu zaɓin allah ka sha tabara ga lahauna gode wa kaliki kai sallah tunda kaiwa mahasada bulala korar kare na ce yan wahala zama daram abba haushin karnuka a yau ya kare nasara ta abba har bunkure fara ku kyala mai guri da gurinsa hadiya da lunkumi sai mai sa abban kano jini na su dago gwamna muna adabuwa dago sun kasa gane sirrin abba mabiyansu na cikin tababa maza su kwanda su loki ga ɗan musa mai abun mamaki ku ji gonar da ta wadata da taki baya zama da dumai raki to haka ce ta sa ya ɗauko abba ɗan gwalata hukuncin rututa ko kuka sanya audu ɗaukar buta mu gaida garba na ɗisu su a ciki nasa da mai rigar fata abdul majidini bangota abdullahi adiya na sanyo agwala gasharinmu na malam abassa na abbas bango ne tafiya da jarumai daidai ne bashir sanata na gaishe ka Musa soja ya ce na kira ka Musa soja mai abun alkhairi baya zama da duk mai shari alaba ka kansila mi fati tijjani na ta yanko baiti ku karbi kaddara ku bulayi ku kira 8 kan layi ku kurbi maganin kukurinsa zuciya ta kwana da tsatsa domin abba ya riga ya nausa kuma shi ilahu ne gatansa kuma kircin ku ba ku ture abba nan gani nan bari ne abba maza dora ayyuka gaba abba makakku ka bar su kanta baba makarantunmu na ga duk an shirya da gyaran su har a share hanya asibiti an fitar da kasansa na cikin gari da kauye nesa ga fitilu a ko'ina sun haska badakalar gini an rusa na ga ɗalibai suna ta nishaɗi yan fansho a ko'ina sai taɗi sun gamsu tun
faɗi da ma'aikata suna yin murna albashinsu gashi nan ya zauna an daina yanka makabartunmu na zuwa cikin gida da garinmu ɗan kasuwa suna son abba yayo daban da 'yan taba ba noma haɗi da kiwo abba auren zawarawa yayo abba da tallafi na jari abba koyar da sana'a ga abba zama daram abba hasken gida abba gauna ya taho ya fasa koko in ce da shi ya kasa makaku da magani hannunku da wanan asibiti mun gyara da magani a can kyauta ne